jari ba ni kalmar ki yan mata. Yanzu zuciya salam da samun kikin mata magani, sai a rike kalam ake rubutu abin da kyan gani. Kalaman ki gam su na rike karkiya da ni, ga zuciya dam da sun ki take baji ba gani. Hawayen ki ne zana tare su masoyiya, oh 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 oh, ki ɗaya ce a zuciya. So kaka bashi so na baka raina har kaina fansa a so, da zantaka da zana faɗe su wai wuce so. Kai nake kauna a zuciya kana tana so, farin ciki na ba wanda za ya ke ka in so. La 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 la, kai ɗaya ne a zuciya. Zana lura da ke, zan siyan baki, faɗa mini nan take. Zana bar ɗauki idan an bar ni da ke, ko ina zaki a ganna a tare da ke. Ki bani kalmar ki ba mai taɓa mini ke, oh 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 oh, la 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 la. Soyayya daɗi soyayya, auraya zai daɗe tarayya, zan shirya mai auren lubaya. Zan biyayya gare ka masoyina, ka ji kalmata, oh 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 oh, ka ji kalmata, haɗin gata.